duk wata ƙungiya da zaka samu ta ta'addanci to dogaransu wani abu ne ba alƙur'ani ba. In aka yi dogaro da alƙur'ani ba za a samu ƙungiyar ta'addanci ba. Don alƙur'ani ya ce la ikraha fid dini, babu tilasci a cikin addini. Alƙur'ani ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Allah da hikima da wa'azi kyakkyawa. Alƙur'ani ya ce lakum dinukum waliyadin. Addinin ku na gare ku, addini na gare ni. Kai akwai ma inda Allah ya ce ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum ko? Ka ce ya ku ahli kitabi yanzu duk amma aje wani sabani ku zo inda muka daidaita mu tsaya akan daidai din da mu da ku gaba ɗaya bana. Yau sai ka ga mutum an kashe mutum dan uwan shi amma yana munna wai saboda ba addinin sa ɗaya ba ko ba kabilar sa ɗaya ba ko kuma ma addini ɗaya amma akwai bambancin fahimta. Yanzu abin da ya faru kwanan nan na Syria wasu